hanyar titi ne. Yan kalka ki fadi. Nan ga ana haya basko ne. Mute. Bisa kan titi nan. Bi cike da bikan titi nan nawa. Inda yake bi nan nawa. Sai ki biya nun daman ki. Ya kana wurin ya nun dama. To doki ka bi cikin ruwan. Kai to kake ki fadi. Ai hanyar ne bai da kyau. Ko? Kin gaji? Kin gaji ne? Wa kenan? Ke da bagin ga wani. An ga ba kulle shi ne. Ana kullewa ko rin kullewa. Daurin kulle shi. Ki duba kin gani yayi. Wanga. Da shi ake kullewa. Ta kulle min mana. Gudu bakin titin nan mota na zuwa. Sai gida. To mutai.